kuma har ta sha maniyinsa, wanda da ba ma yi da mai gidana, daga bayan na yana sha'awa na rinka yi mishi, amma idan maniyinsa ya zo bakina sai in zubar, sai ya min ɓacin ransa cewa yana so in rinka shanyewa. To ko in na haɗe babu komai ya halatta? Baiwa Allah, umuman Allah miki albarka, duk irin wannan abubuwa a dunkule suke. Rayuwa irin ta aure rayuwa ce mai cike da abubuwa a ɓoye ƙarƙashin alkur'ani da sunna, wanda aka bar wa miji ne da matarsa su mu'amalanci juna ta hanyar da ya dace da rayuwarsa a gida, hanyar da zai iya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ta'ala dunkule maganganu masu yawa a wuri guda, ya ce yas'alunaka an mahidi qul huwa adhan fa'tadilu nisaa fil mahid. Ma'ana tambaye ka suke akan haila, ko ya halatta a yi irin yadda yahuda suke yi, a kicin abincinsu, a yin komai da su, ko ko yadda kirista nasara suke yi, a cakuɗa su, a yi komai da su? Tambaye ka suke akan haka. Sai ƙur'ani ya ce a'a, jinin haila cuta ce, a nisance ta. Ma'ana a nisanci mace kar a yi jima'i idan tana cikin haila, amma idan ta tsarki to ku zo ta hanyar da Allah ya umarce ku zai ke mata. Kenan abubuwan da ba a yi a wajen aure ko rayuwar auratayya abubuwa ne wanda shari'a ta bayyana su karara, kamar mutum ya zo matar shi ta duburarta, wannan haramun ne. Domin wa atuhunna min haythu amarakumullah, haythu amarakumullah ay min qubulihin, ta gaban su ake nufi, ba ta bayan su ba. Ashe zai ke mace ta baya haramun ne, battan bai da amfani. Sannan aya ta biyu ta dunkule maka wata maganar, kenan can ana cuɗuwa da mace a kwanta da ita, a rungume ta, ai komai, amma jima'i ne ba a yi da ita. Aya ta biyu a wannan gefen yana cewa nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, matayanku gonakinku ne, ku zai ke musu ta inda kuke so. Wannan aya ta inda kuke so, sai waccan ta fassara ta ai ta inda kuke so, ai ta inda Allah ya umarce ku. Biyu, aya ta uku mai cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, matayanku rigunanku tufafinku ne kamar yadda kuma tufafinsu ne. Ibn Kathir Allah ya rahamshe shi da Malam Sa'adi a tafsirinsa yace saboda yawan cuɗanyar da ake da ɗiya mace da mijinta, har ma baka iya cewa kaza kaza kaza, sai Allah ya musu kinaya cewa rigunan juna ne, saboda cuɗanya sun koma kamar tufan juna. Ƙarƙashin wannan komai ana yi. Saboda haka ya kai ɗan uwa mai gida, mai buƙatar mace ta tsotsi kan al'aurarsa, babu nasi ƙarara da ya haramta haka. Abinda ake tunani kawai shine malamai suke hangen mai cewa a'a yana hangen kaman a'a maziyi zai fito, shi maziyi ittifaqan najasa ne, amma maniyi ba najasa bane a mahangar malamai mafi yawa ma abota hadisi a bayan ƙasa. Saboda haka idan ta yadda ka yadda duk wani abin da ka iya baku jin daɗi, tana so kana so, to in kun yi ba laifi bane. Akwai irin wannan da yawa a cikin littattafai kamar na Zainab Zarqawi na Ma'ashir Zaujiya, da yawa ana sayarwa, sun gwada halaccin haka da dalilai masu yawa. Na biyu, idan har ta gwada cewa idan maniyinka ya zo baki ba da sha'awar haɗewa, to ai ba dole bane ta haɗe dan uwa. Wataƙila kai kana ganin ba komai, ai abin da ba komai da yawa ba a yi. Domin yanzu haka akwai al'umma da na sani a ƙasar Hausa da yawa ba sa iya shan koko, kuma ya halatta in ta sha ko ya sha sun dinga amai kenan, sai an kai su asibiti. To me amfanin wannan? Shi cin abinci mubaha ne, kala kalansa mubaha ne, ba gabaki ɗayansa ba. A in ci tuwo ko in ci waina ko shinkafa da miya, wannan dole na zaɓa in dai halatta in ci, babu laifi. Hakanan shan wannan mane a bakinta ko da halal ne, in ba ta so babu laifi ta zubar. So da ka ɗan uwa ina maimaitawa, rayuwa ta ɗiya mace da ɗa namiji a cikin ɗakin su biyu rayuwa ce mai sirri cikakke, kuma irin wannan abubuwan wasu malamai ma suna karhanta ba sha'awar a rinka bincike ko ana maganganu irin wa'annan haka har a waje.
balantana ma har a zo a ce a'a sai an kawo hujja. Ba kowane abu ne shari'a take neman hujjarsa, a'a takan bar wa miji da mata wasu abubuwa dama. Duk abin da ka iya zama akwai yarjejeniya tsakanin juna, kun aminta da juna, wanda idan an yi shi babu cuta wa juna, babu laifi, kuna iya yin kayan ku, amma ya zama shari'a bata ce haramun bane. Akwai abubuwa dama ƙosassu nusassu a magance a cikin shari'a ce ba a yin haka a zamantakewa, kaza ma bai dace ba, kaza bai dace ba, to irin wa'annan ana gudan su ba a yi don haramun ne. Da fatan yar uwa ta gane, kai kuma mai gida ka tsoron Allah, kar ka tilasta mata abin da bai halatta ba. In ta tsotso to in ta zubar babu laifi, wannan ba laifi bane.